Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sanarwar sabbin bidiyoyinmu a duk lokacin da muka sake. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Yan uwa, barkanku da zuwa shafin Salula TV. To ba tare da wani ɓata lokaci ba, a gurguje yau mun zo muku da wani ɗan takaitaccen bayani ne a game da wata garaɓasa na data da ake a layin MTN, wanda kuma na ga har yanzu da yawa ba san ana wannan tsari ba, na yadda za ka sayi data ƙwaya 200 akan kuɗi naira 50. So da farko dai kawai za ka zo ko za ki zo direct, kawai za ka yi dialing *121 akan layinka na MTN, *121 sai requesting. Da aka requesting gashi za su bada option guda 4, sai a zaɓi na farkon nan top deal for me na farko kenan 1, sai a requesting, to ga su nan. Sai na ukun nan shine data 200 akan kuɗi naira 50, na biyun shine data 1000 akan kuɗi naira 200, haka na farkon shine data 1500 akan kuɗi naira 300, sai mu zaɓi shi wannan na biyun kenan. Na uku aka requesting, gashi nan za a yi activating, tana yin tsawon kwana 14 ne. Aka yi haka, to alhamdulillah na yi activating data na ƙwaya 200 akan kuɗi naira 50. Mun gode, ku kasance da Salula TV.